Haba, Amina, wai ba za ki fito ba ne don Allah? Ki in za mu tafiya na matan nan sai ta dinga ajiyar tana ɓata min lokaci. Haba mai gida da Allah ya zaka dinga damuna da ihu fito haka zan fito mu tafi uwani da kai kace zan fito da jikina. Da in dai nayi magana matan nan namu kai inna lillahi. Saboda halinka nake na san mugun halinka na kallon mata shi yasa sai na tsaya na gyara jikina tukuna in ga wa zaka kalla. Mu ce mu je in kashi. To kin san abba a gaba to ke yanzu da kika tsaya nan ina ki shiga gaba mu je mana. Baya zan shiga saboda sanin halinka na kallon mata ina baya ina kallon duk abin da kake. Da wacce ka tsayar da wanda ta tsayar da kai ina kallon ku ga me za ku yi. Kenan saboda ga boyi ga dan wahala ni ne dan dinga jan kin mai da ni kamar wani direban hajiya. Kai inna lillahi. Ni irin rayuwa kenan wannan abun. Haba dan Allah. Kowane lokaci ke baki da abin nan yanzu hanya ka siyan mun askirin. Wani askirin ga askirin nan maman ka sai mun wani abin nan take ma. Abba. Abba shi abba in bai sai maka ba ni zan sai ma inda matan banza ne a waje ai zaka iya sayar musu askirin amma danka ya ce ka sai mai askirin ba zaka iya. Ki sai mai kamfanin askirin din. Zan sai mai. Sai mai. Mu je. Kin mai da ni kamar wani direban ki. Ina baya kina baya ina zaune ina jan ki sai ka ce ni ne direban ki. Haka shine daidai da kai. Shine daidai da kai. Matan banza an ka dauke su ba a gaba kake sa su ba? Ke kina da shaidar matan banza nake dauka? A gaba kake sa su ina tambayar ka. Kina da shaida? Sannan su hau gaba ni na hau gaba ai ka san matsayina ya wuce. Assalamu alaikum. Ya Alhaji na kwana. Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya kalau. Ya aiki ya Alhaji. Lafiya lau tata. Magana aikin nan na zo ya Alhaji. Wallahi gashi kuma za mu je unguwa. Okay, za ku je unguwa. Wallahi tallahi. Da Abba za a je unguwa. Wallahi. Ina kwana. Lafiya lau Abba da kai za a je unguwa ina mamanka? Ga ta nan a baya. Ka san ita ta bayan mota ne, ta gaban mota na nan zuwa. Wani irin rayuwa ne wannan? Me yake so in zama ne? Start yaron da kike kashe mashi akan titi ne? Wallahi ta gaban motar nan sai ta zo. Wallahi tallahi duk abin da zaki kinta da waki ba. Wallahi sai na kawo ta gaban motar nan. Na rantse da Allah. Na rantse sai na kawo. Wani irin rayuwa kenan? Na fi ki rashin mutunci ba. Na fi ki rashin mutunci ba. Ya ki kashe man yaro ba. Kuma wallahi na kawo na gaban motar. Na rantse da Allah sai na kawo na gaban motar nan. Shiga Abba. Hakki ban man kofa a buɗe fa. Hakki ban man kofa a buɗe. Hakki ban man kofa a buɗe.